أعوذ بالله السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا uwana na wannan majam'a masu tarin albarka. Da manya-manyan bayan Allah na cikin wannan farkon lamba, tsakiyar lamba, ƙarshen lamba. To Allah Ubangiji ya taimake mu ya shiga lamuran mu alfarmar Sayyidu Sadat. Na'am, to masha Allah ƴan uwa ga wanda al'amuransu suka tsaya. Sha'anin kasuwa ne, sha'anin addu'a ne, sha'anin je ga su nan da dama. Ba ka mustajabar ka ta ɗaya, to kai aiki da wannan insha Allahu. Za ka samu ƙarfin mustajabar ka za ta tashi cikin yardar Ubangiji. Ko jifanka aka yi in dai insha Allahu in kai wannan cikin yardar Ubangiji Allah zai ba da nasara a kan lamarorin gaba ɗaya. Ko fannin kasuwa, fannin dai abubuwa da dama. Ko ka yi ta addu'a ka ga abu baya tashi. To kai amfani da wannan babban sirri. Don mu ma muna amfani da shi wajen tashin mustajaba. To Allah Ubangiji ya taimake mu ya shiga lamarin mu alfarmar Sayyidu Sadat. To ƴan uwa ba tare da ɓata lokaci ba zan yi bayani akan wannan laƙani mai albarka mai tarin ɗimbin daraja. Akwai wannan ayar wallahu galibun ala amrihi wallahu galibun ala amrihi wallahu galibun ala amrihi. To ita za a rubuta ƙafa ɗaya tal tilo a jikin ƴar takarda ƙarama. Takardar ƙarama. Yauwa idan ka rubuta ta wannan hakurin nan na ƙarshe shi za ka buɗe. Za ka rubuta Allahu sai ka sa annasu a jiki. Ka rubuta Allahu sai ka sa annasu a jikinsa insha Allahu. Na'am, idan ka rubuta ka sa annasu a jiki a yadda ake yi, za ka yi layar ƴar ƙarama. Idan ka yi layar ƴar ƙarama sai ka samu carbinka da kake wurdi sai ka ɗaure layar a jikinsa a jikin limamin nan. Idan ka ɗaure shi kullum bayan sallar asubahi za ka yi wurdin wallahu galibun ala amrihi wallahu galibun ala amrihi ƙafa 333. Insha Allahu in aka yi wannan za a samu nasarar abu.